Wane? Sannu. Yawwa. Yawwa. Da Allah nan ne gidan Adam iya zango? Adam iya zango. Nan ne. To na zo. Dama ya ce ka zo ne? Ya ce ka zo? Muna waya da shi kullum ya ce in zo. Kullum kuna waya da shi? Kullum muna waya da shi. Me sunanka? Suna na Zuwaira. Zuwaira? Okay. Zuwaira a Debo. Na yi na Zuwaira a Debo? Ayya. You? Okay. Come here. Shigo. Shigo. Shana. You na Zuwaira? A Debo? A Debo. Okay. Come here. Sit down. Zuwaira Debo ya zo. Zuwaira Debo ya zo. Debo? Kana yi. Na Zuwaira Debo ya zo kana wulakanci. Ina zuwa. Dalla ku tashi dalla. Kaje ka ture. Ana ji ana muku magana ba hankali ne akan ku. Ana muku kuna kun shiru kuna tani. Wai ina take? Me kariya. Wai me kariya? Kai. Ni ne me kai. Wai kai na zo da aje ba. Ba ga zo da Debo ba. Ba ga shi ba. Kai. Wannan ne zo da aje bodin. Ni ce a Debo. Dalla shiru. Wai ga da ke. Amma karka kare wa mutane irin wannan. Ya za ka mutane suna kan aiki haka kurin kai ta ratsi a fito ka ce da mu wannan ce zuwa ra'azi. To ya kamata idan wannan ce zuwa ra'azi nan tashin farko muna fitowa mu fara ganin fulafulai ko kuma helicopter jirgi na zamani ina bungalo a sama da kwambai. Idan muka fita kwar gida a ce mu ga layin motoci. Rakiya ba? Kwarai, ana jiniya. Kwamboi. An yi kwambai. Da masu rakiya. Haka ne. Kai wajen waye ka zo? Wurin Adam iya zango. Ya san ka? Kullum muna waya da shi. Kakata. Kuna waya? Yamana, muna waya da shi. Ai ina ce mai ma I love you yace in zo. Kira shi mu ji. Kawai. Kira bu. Kira, akwai mai ƙarya. Shine kudin za a tabbatar. Kuma ga ta da ruwan zazzabi wallahi. Kun kace dan kunkuyo. Ƙara. Wayanka. Sarki wayar ka na ringi. Haka ne. Ya tabbata ki. Ka kama ba?